amsa tana ga Allah da Rasulallah da muminai. Yanda Ali yayi wada a Badar ya kore kafirai, haka za mu kara Alzakzaky mi koyi da yanzu har ganin sai din ma za mu iya yi. Wannan ai abun farin ciki ne wallahi da wallahi. Kai ai wannan banda rashin hakurin ɗan uwa haba tuntuni abu wannan menene wannan ai mu nasara ne a wajen mu wallahi da wallahi. Har ganin sai za mu iya yi. Rashin hakuri kawai haba wannan ka duba irin wannan lamarin wannan. Afwan ba ku yi hakuri ashe kuna nan ba muku sallama ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kai wallahi ni abun nan ya mun daɗi. Abun ya mun daɗi. Yanzu muka duba wallahi an samu dama yanzu za a iya ganin sai da biyu wannan an riga da an kai sa prison. Ha'a duba kurkuku ba aka tafi tsabi da tsabar rashin haƙurin yan uwa yanzu ba ga shi komai ba muna ta samun nasara muna ci gaba an cire daga hannun DSS yanzu an kai shi prison. Ha'a yanzu kowa har kai ma za ka iya zuwa ka gansa. Ban san kai da kiki bane sai yau. Ta ya za a yi zama cewa da ko mutum daga DSS kawo shi kaskantaccen wuri kurkuku ba kai daga jin kurkuku kai ka san wuri ne makaskancin wuri. Ko da mutum yana da lafiya aka ɗauko shi a kai shi wurin yakan zama mara lafiya. Ta za a ce a ɗauko mutum mai daraja mai matsayi kamar sai a kai shi kurkuku kuma mu dinga cewa alamun nasara. Wace nasara? Gaskiya yanzu muna nufin shi kenan kawai za mu kama hannu mun samu nasara saboda an ƙara kaskantar da matsayin malam. Wannan abin da ya kamata kuka ne da idan sosai kamata ya mu tashi mu ƙara ƙaimi akan wannan al'amuran. Ba murna za mu dinga yi ba ana cewa an samu nasara. Wace nasara aka samu? An ɗauko mutum daga wurin da yake killatacce an kawo shi guri kaskantacce kasamun guri sannan a dinga cewa an samu nasara. Wace irin nasara kenan? Haba wannan ma wani irin mummunan tunani. Gaskiya ka ban mamaki. Wannan abu ya bata mun rai. Ka ban mamaki gaskiya kai tunani. Ba na son zaman ka Kai tunani. Amma lallai fa nasara lallai akwai matsala lallai da yiwuwan in sake tunani sosai kai kamata ma ya tashi in je in ji su menene amma da matsala ba